Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Yawa, ya aiki. Mun gode wa Allah. Zan maka tambaya ne wanda za ta baka damar cin kyautar rigar Manchester United. Idan ka amsa mana daidai, to Allah ya sa na sani. Ka kirga mana 'yan ƙwallo wanda suka buga wa Manchester wasa guda 5 na ƙarshen nan da suka taɓa sa mata namba 7. Namba 7. Namba 7 kawai. Okay. Akwai Beckham. Da Beckham yana can baya, guda 5 na ƙarshen nan ba da su. Na baya-baya ce kake magana, na baya-bayan nan. To, Cristiano Ronaldo. Ko shi ma ya baya Cristiano Ronaldo yana ciki, kwarai yana daga ciki. Akwai Mason Mount yanzu. Mason Mount kwarai yana daga ciki. Yana ciki. Then ba shi mana Cristiano Ronaldo, Mason Mount, Smith. Viste. To ai dai like dai gune gari ai. Cristiano Ronaldo ga dai riga sabuwa kana gani. Mason Mount. Teu. Família. Teu filho. Su samu riga. Sai. Sai ka lot bai kana suka taimaka musu. Risan wa dinnan. Mason Mount, Cristiano Ronaldo. Bravo. Wancan ba dan Manchester bane. Ban yarda da shi ba. Kai browse ba yarda da kai ba. Okay. Wancan wace ya jima, Di Maria ya jima. Ai tsore sidde. Ke ba tsakan. Ba ga ko da bika wancan wanda ya jima ba? Su ne rasu na. Kai. Kai da duk ba sai lai. Suka ci ba su ba. 5 illo. Kai ta. Ni da su. Wannan na bar. Ya doji. Ke samen na ku buga da Liverpool. Wasu. Su. Idan babban wasa ne bai ba ta wahala ba. Amma kana kuma da ke ba mu wahala. Irin su Brighton, Fulham, Leeds United, wane ne etc. etc. Ko taimaka babban team ne a malatiya ne da gaskiya da haƙi da gaskiya mai ƙwallo. Wannan wasa za mu yi. Babu draw a ciki, mark my word. Amma ina ganin cewa Mayu ba su da ƙoƙari a musamman ga gasar bana da ake bugawa idan sun je waje. Kana ganin za su iya zuwa Anfield gidan Liverpool su ci su. Sai dare ya canza ai. Ita dare yanzu ta canza. Ba ga jiya Nottingham Forest ta kore coach ba? Dare ta canza yanzu. Daga wannan zaka gani. Za mu ci Liverpool away. Za mu ci Liverpool away. Na faɗa maka maganar nan. Kana nufi in ba ku ci ba za ku kore coach yan. A'a. Ai ita United yanzu ana buƙatar da babin United ne. Saboda mun tsince kanmu a wani irin hali wanda ba mu san me za mu yi faɗi ba. Duk irin canjin da za a yi, an ce coach ne an canza, an ce wannan an canza. Yanzu virtually in ka duba mun kawo players sun kai kamar guda kafa na sababbi. Don arbabit. To dole ne in ka ji ciwo, to warkewa hankali ne a hankali ne. Za mu dawo ai, za mu dawo form na muna faɗa maka magana. Kuma I'm assure you this season, ban tuna ga mu ci ba. Amma between 4 sai za mu kara wuri. To ko ji shi dai. Wannan no doubt. United da ai. Sakamakon wannan wasan da za a buga. Kana ganin a hasashen ka nawa za ta shi. Na ce maka babu zo. A hasashen ka nawa. Za mu ci wasan. Ikubi wasan za mu ci 2-1. Zai tashi 2-1, zai tashi 3-1. Ka faɗi guda 3-2, faɗi guda ɗaya dai. Guda da 2-1. 2-1 Manchester za ta ci 2. Manchester za su ci 2. Kuna ji dai Manchester za su ci 2. O kuma na ci wannan bai kama riga na. Allah ya ba mu sa ya